tsakanin dan adam. Ya ma duk ina wuni. Lafiya kalau ya gida? Lafiya kalau. Ya umman naku? Wallahi tana nan lafiya. Daga ina yake kuma ka? Wallahi gidan yaya nace. Allah sarki. Allah sarki gaskiya ne kin san na buta dan bubbuga dan laluba kin san ganin rayuwar nan. Wallahi tallahi tun da kuka dora min wannan kura tsakafa nake tajiya da kyar nake kai wayi nake kawai. Iya karfi na. Wallahi tallahi nake kun dora min kura kuma to zan yi. Yaya kwana biyu ma ba ka zuwa ka gaida umma ko lafiya? Wallahi yanayin amma Allah su yarda ki gaya mata gobe ko jibi zan zo mu gaisa an Allah su yarda ki gaya mata to ki gaida gida ki gaida gida ki gaida gida Madugu a'a Alliti tun daga can nake hango ka duk ga inuwa amma nan ka tsaya cikin rana me yake faruwa haka wallahi dakta ne ce in dinga tsayawa a ranar so in samu energy a san matsalar tsayawa a ranar tana dukan ka zaka samu power Kai subhanallahi. Ina ne yadda kuɗin nan? Na shiga uku umma za ta yanka ni na shiga uku. Bari ba hanya ga ko zan gan su. kawai sai ga raba komai ba a'a yanzu kin dawo Ya ma duk yanzu kana nan? wallahi tallahi ina dan samu abin lafiya na kai guri be Wallahi ya ma duk ya ci ta bani kuɗin kai wa umma wallahi ban san inda ne. inna dillahi to ba hanya ki riba ko a hanya ne ki sauri zo nan Khadija zo nan a ka bata dubo mana a'a zo ina wani tafiya ne ma ga inda gaskiya take Madugu ka riga ka dubu gemin ka fa a'a ne sani ko ya kamata ka ringa zuwa daga wancan kafa Madugu daga kafa ka nace to kafa ta kashi in ga kafa ce wannan zaka daga wannan kafa zaka daga ai kai ana abu a dinga abin nan mana Madugu yanka ce fa daga kafan nan Madugu al Ya na'am ya kuɗi na ne fa. saboda Allah Madugu yanzu wannan dabi'a ce a'a babu ce fa ka san ita babu sai mutum da baibayi Allah ko nawa ya gani idan ko sai ya saka ana shi Yaya ai bai dace da cewa kuɗi na kaman haka. ya haƙuri dan Ka san dai mu mata din babu sai mun zo gidan naka. to naji yanzu dai dan Allah kake fara a gida dan Allah ki rufa mun asiri babu ce yau ce jaki ki gaida gida kaji kunya ki gaida gida wallahi kaji kunya wallahi Allah zan mare ka Allah zan shara mata fi Allah zan wada maka hannaye a fuskar ka Allah zan mare ka kaji kunya dai kaji kunya dai an girma amma ba akai na aka fara dan Allah gafara ce akai na aka fara ba zaka gyara mana tsakanin dan adam da kuɗi ai kuɗi da kake ganin su naira ai naira shegiya ce